Da gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin. Bayan ta mutu, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mu, yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zaran mun saki duk wasu shirye-shiryenmu. Za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya, ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kano duka. Za ku ga muna yin iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu a kai, duk don mu ga mun kawo muku abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar. Ranar ne da zaran mun saka muku duk wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ba ma iya wannan ba sauran shirin fina-finan kano duka. Za ku ga muna iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu matuƙa, don duk mu ga mun kawo muku abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar, su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraronmu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske. Na ƙara ba mu haɗin kai, na ƙara jajirce mana da kuke a koda yaushe kuma a koda wani irin yanayi.